Me sunanki? Rima Musa. A ina kike da zama? Me ya faru February 1st? Ranar Litinin da ta wuce. Mun je kofar Dumi ne sai wannan abu ya faru. Me ya faru a kofar Dumi? Suka da kemu ya suka mana aske. Suwa ya suka da keku? Da Silasa, da Lasa, da Milaya, da Bulbul. Me kuka musu suka da keku? Ba abinda muka musu idan mun je anguwansu. Shine suka da kemu, suka kama mu suka da kemu. Ba ku musu wani laifi ba? Ba abinda muka musu. Akwai wani hukuncin da suka ce za su yi muku ne? Mu ba mu musu komai ba dai, sai suka kama mu suka da kemu akan wancan yarinya. Akan wace ce suka da keku? Aisha. Me sunanta? Aisha. Me ya hada ku da Aisha suka da keku dan ita? Dama muna faɗa da ita. Sai ta kira mu mu je anguwan, shine da muka je anguwan, shine mu ba mu san da su ta zo ba. Shine suka mana abu. Waye ke fara da Aisha a cikin ku? Ni ne. Kike fara da Aisha? Sai Aisha ta kira ki a waya? Ta ce mu zo, ita da ɗazu ba ta shirya ba, yanzu ta shirya, ashe ta kira su ne. Shine da ta kira su, shine suka mana wannan abu. Akan cewa idan kuka zo za ku je ku yi meya wajen da kuke. Akan ta ce mana ɗazu ba, mun je bakin kura mun fara faɗa, ta ce mana he, sai wani ya sa ta ana biyar ta tafi. He, ta kira mu a waya, ta ce ɗazu ba ta shirya ba, yanzu ta shirya. In muna iyawa mu zo firamaren kan da, shine muka je, ashe da wa'innan kwarawan ta je. Ke kuma da su waye kuka je? Ni da ƴan uwana muka je wa'innan matan ne. Me dalili da yasa kika ɗauki ƴan uwanki kuka je? Akan dama su sun taɓa zage-zagensu, sai aka kira su a waya aka ce musu akan gatanan da ta zo. Sai muka ce mata gatanan da ta zo bakin kura. Kun je wajen da wani makami ne ko wani abu? Ba mu je da komai ba. Asali kun je da niyan meye ne kuka je? Akan dama ita muna zage-zage a waya, ni ba mu ba mu yi niyan zuwa ba. Tana ta zage-zage haka dai, na ce kai bari ya yi ta zagi ba, wallahi sai mun je. Shine muka je. Shine aka fara faɗan, to shine ta ce mana da muka fara faɗan a bakin kura aka ce mana mu bar wani mutane suka fara taruwa, sai muka tafi, sai muka bar gurin, ya ta kira mu ta ce mana ga ta nan a gurin sabon layi. Muka je sabon layi ba ta nan. Shine ta ce mana in muna iyawa mu zo firamaren kan da, ita ma ta shirya yanzu, shine mu kuma muka je. Zuwan mu shine muka ganta da wa'innan kwarawan, shine suka mana wannan abu. Me suka muke? Aski suka mu. Bude mu gani. Suka mu duka. Me suka yi? Me suka yi amfani da shi suka aske miki? Reza, da reza suka aske. Suka yi amfani da shi suka aske miki kai? Ya suka jijjimin ciwo. Waye a cikin su ya aske miki kai? Ko za ki iya tunan su? Melaya ne mun aske. Melaya shi ya miki aske? Kuna da wani rikici ke da Melaya ne? Ba mu da rikici da shi. Kawai ya ɗauki aska ya aske miki kai ko da me? Da reza ya aske. To yanzu ƴan mata masu irin hali irin nake, ke wani irin kira za ki iya musu saboda a bisa ga halamu wannan abin da ya faru da ke izina ne ma waɗansu wanda suke da irin halinki? Lokacin da aka bige ki aka aske miki kai, kin je kin kai korafinki wajen ƴan sanda ko kin kai ƙara wajen iyayenki? Mun je gida mun faɗa. Kin gaya iyayenki? Mun zo da mu suka ce mana in muka je muka kai ƙara har gida za su zo su sari iyayenmu, ko ba su same mu ba za su sari iyayenmu. Shine muka ji tsoro a lokacin, ya muka ce mun san halin ƴan kofar Dumi da su yi abin da ya fi haka. Akan ma wannan Fa'iza ta ce za ta je ta kai ƙara. Sai mamanta ta ce ku tsaya ku gani dai, ba ku san ko da a ɗauki mataki ba. Shine muka ji daga baya an ce ana zuwa kofar Dumi ma ana zuwa fatura. Okay. To yanzu ma ƴan mata masu su da ya faɗa, wanda faɗa da bai da gaira ba dalili, ke wani irin kira za su yi musu? Ke ba mu kiran da su dai na bayi da amfani. To shi kenan, mun gode. Ke shekaru ki? Shekaru na 19. A ina kike da zama? Ina zama a unguwar Mahaukata. A unguwar waye? A unguwar Mahaukata. Kina da wani aiki da kike yi? A'a. Kin yi karatun boko? Na yi. Me addinin ki? Musulunci. To za ki iya gaya mana ranar Litinin da ta wuce me ya faru tsakanin ki ke da yar uwar ki wanda kika sa aka mata aski? Gaskiya dama muna faɗa da ita, da ni da ita da wasu ƙawayenta su biyu, sauran kuma yayinta muna faɗa da su saboda akan ƙawana shi ne. Me ya asasa faɗan tsakanin ku? Faɗan da muke yi ita da ita wai akan saurayi. Wai ne ko kuma da gaske ne?
ita dai akan saurayi ne ni kuma ni dai ta zage ni kuma barai hakura ba akan saurayi dan ban neme ta ba ta neme ni ne dai to dan me yasa kuke fara akan saurayi wallahi ni ban san dalili ba sai dai a tambaye ta me sunan shi saurayin da kuke fara akan shi wai sunan shi dusha to me yasa kika daga waya kika kira su kika ce idan suna da sun isa su zo su same ki a wurin waje suka zo suka same ki kuma alhali a wannan lokacin kin tara samari mu bayan kin san ki ne mace ne su kuma mata ne fada ai tsakanin ku na mata ne me yasa kika dauko samari me dalilin ki sun kira ni akan naje baki kura da naje baki kura muka hade da su to dama ni ban san wani abu ba sai suka kira ni naje baki kura suka je sai ragan su da wuka na ga wata a cikin su da wuka wai ana ce mata Faiza a anguwan mata sai na ganta da wuka a hannunta ni kuma lokacin da naje daga ni sai ban mana naje da naje sai na gansu sun zo kai na su shida shine ni kuma nake ce ba da kanwan su zan yi fada ba saboda ita ba sa'ana bane sai dai in yi da yayinta baki fara dalilin da yasa kika tara maza ba ni maza ba ni na tara su ba da muka gaba fadan ne a bakin kura da na fito na je zan je ni wani gida zan je in dauki takalmi dan ba zan je gidan mu ba takalmi ba shine da na je gidan waye kika je daukan takalmi gidan su Zara ban ma shiga gidan ba sai mun kaɗe da saurayin ita Halima me sunan shi saurayin sunan shi Wailasa da muka haɗu da shi sai yake cewa ina Halima sai nake cewa wallahi ban san inda take ba muna cikin haka da shi sai ga kiransa a waya ga sunan a wala suna jira na zo mu da shi gobe ni kuma sai aka kira ni wani a wala saboda har ya gan sari ya karɓo kan ɗaya daga cikin su sai yake cewa ga sunan sun zo da wuka a hannayen su kar ki je sai nake ce a ka bari dan je kawai sai suka kira ni a lokacin ne kuma ina goban domi shine na ga ya musu inda nake saboda kasu ce ina jin tsoron su shine da na gaya musu sai suka ce ban su sai suka zo da nafaf din su da suka zo da nafaf din su gurin ni kuma ban san dawa suna da tsara su wai sun ce kofar dumi ba maza ba kare ne yan daba kofar dumi ba yan daba shine da suka rike su suke ce to an yi fada fada ke ma dole ki shiga ciki tunda saboda fada fadan da aka yi wanda kuka yi kuna tare da su tun dama dan haka da ke in baki bara ayi ba shine suka da mu duka suka yi wa biyu aski samarukan su suka sa aka musu aski saboda suna gurin suwaye suwaye ne samarukan nan su wanda suka sa aka musu aski samarukan su dai lasa ne daya yayi ma yasa aka yi wa waye aski wa Halima wace ce Halima ita ne Halima ga ta da ke iya nuna ta eh ga kan can duk ki nuna mana ita Halima wato na nuna wanne ta ba ta magani wato na ita ce mai suna Halima eh ita ne lasa ya yasa aka ta bata magani ta nan ita ne budurwar lasa okay ita ne lasa yasa aka aske mata kai eh sai aka yi cewa sauran kara musu aski tunda ba ya da banda ita kuma sai waye aka aske kanta sai wata waye Amira okay ita kuma waye yasa aka aske mata kai ita to ban sani ba dan saurayin ta gaskiya bai zo wajen ba okay saurayin ta bai gura to shine dalilin fadin guda ma akan samari kuma eh ba akan wani abu ba ba akan wani to yanzu ke sun yi cin akan kawana muke fada da su sai fada da kawana ne sai su kuma sai suka zo suka dawo kaina shine kuma duk abin da ya shafe ta ya shafe ni shine ne na shiga fada okay duk abin da ya shafe kawarki ya shafe ki sai kika shiga mata saboda a kofar gidan mu suka yi fada su sun zo su biyu to lokacin ta fi karfin su duka sai ta biye shi to angon ku baya san dane ba hukuma ne angon ku akwai to me yasa da ya CID a ran CID eh me sunan shi sunan shi na Allah why na Allah a nan CID na eh okay to me yasa ba ku je kun kai kara wajen shi ba duk abin da yake faru lokacin da aka fara abin dama na fim da suke fada dama ta ce tana jin haushi wancan Amiran Bayarin da da ta ce tana jin haushinta sai Amira wai ana ce mata Amira Irau sai ta ce bar a faɗi wani magana
don aka fada Amira za ta zo ayi fada da ita shine sai yarinyar sai aka ba da number sai take ce na ji kina zagi na akan wani wai Abbas ma su ma fadan su kenan sai ta suka fara ne ta fara magagalu ita ma tana zagi ita ma wannan tana zagi sai suke ce tana ina sai ni kuma na karbo yana ce suna gidanmu sai da suka zo sai suka yi fada a kofar gidanmu ta sa wancan yarinyar ita a kwata ita kuma wannan tawagure ta ji mata ciwo to yanzu mata masu irin halinki da irin wannan abin ya faru ba ku je kun kai kara wajen yan sanda ba ba ku je kun kai korafi wajen yan sanda authority su dauka muku mataki ba kuka dauki doka a hannunku mata masu irin hali irin naki ki wani irin kira zaki yi musu to ba shi dai kuma sun ga yanda aka mana sai su ma su kiyaye Me sunan ki? Fa'iza Isma. Shekarun ki nawa? 17. A ina kike da zama? Karo ki wajen gidan masu. Ranar Litinin da ya wuce wani abu ya faru tsakanin ku da ƴan kawayen ki na rikici. Me ya faru? Zaki ya gaya mana abin da ya faru? Ni dai muna tare da Amira sai muka je anguwar Sahawa, Nasarawa, Jawa. Da muka je yawo take ce mana da Haliman su sai nace mata ina ne mu je sai ta ce mun to sai muka shiga na fa muka je muka samu su Karima sai Karima na cin kura ta same su shikenan muna tsaye sai ta saki kiran Haliman a waya Halima ta ce mata ikin ci daki so kuma baki zo ba har yanzu ga mu a bakin kura sai Aisha ne da aka dandare aka dandare da suka zo ita da kanwanta da suka zo sai suka fara fada da Halima da suka fara fada da Halima sai aka raba su sai muka je a wala bamu same ta ba ta saki kiranta ta ce tana sabon layi bamu je sabon layi bai ta saki kiranta ta ce ga ta a daidai bayan primary Kandahar ta zo ta same ta sai muka je da muka je sai ga Aisha ta fito ita da kanwanta tana fitowa sai wasu maza suka fito a bayan ta su biyu da suka fito suka tsaya a bayan mu sai wasu ma suka sake fitowa sai suka fito da yawa suka zagaye mu suka ce mu tsuguna sai muka tsuguna wai dangin din uwar mu mune da mu zo mu fada da budurwan sa anguwan su sai suka daga mu suka ce mu je ma ba ma anan da su mana hukunci ba muka je cikin Kandahar wani gini an fara gina aka bari da bola a cikin gurin da muka je sai suka dauko bulalu da adda da wuka da reza aka zo aka ba mu mai layin reza yayi ma Halima da ita da Amira aski ita kuma wannan da yaro mai masu ban san sunan yaron ba da adda'a ninsa akan ya ce ya sara Hawwa kaza kaza meye meye din sa daga ciki ya masa magana ya ce ai batta ai hukuncin da suka mana ma ya isa ne ya ce mata to ko ba yanzu ba da su hada a wani guri suka zo muka fito bakin titi muka tsarina fe muka tafi Me sunanki? Bawusa. Shekarunki? 21. A wani anguwa kike? A Sarawa Jiya. Zaki ya tuna abin da ya faru ran Litinin da ya wuce? Da ran Litinin. Me ya faru ranar? A ranar ina tsaye a kofar gidan mu kawai na guda biyu suka zo da Amira da Faiz da Ubar gidan mu. Hakan da muna maganar birthday na da su. Sai muna tsaye sai Karima ta kira Amira a waya akan ga Aisha nan zazzagin ta yi kuma ta ce ta ta da ta zo bakin kura ko ma meye ne ai sai muka hau mashin ne da su dukan mu mashin ɗaya ne ma hau mu uku da muka je bakin kura kuma kiya suka yi mun kai mun tafi ta same mu da Amira Wizi da kanwana sai suka zo sai muna tsaye ya ce yarinyar ma ba ta zo ba ce ba ta zo ba ce mu Karima ya take ce mu je gidan su ce a kan mu je gidan su saboda mun je gidan su tashin hankali ta a cikin gida muka duta sai muka dawo muka bakin kura muna dawowa su kuma suka kwalli shiga na fida su gudu sai muka bi su bin su da mu sai suka je su suka fara fada a bayan primary Rariya suna cikin fada sai ni na ji in ban ma shiga ba munan kuma dama duke fadan ba sai ku dan bakin Halima ta ce dada na ba ta kai ki ba ke fada rike ba ni dai ni in fada rike amma dada na ba ta kai rike ba